Za mu yi muku bayanin tasarrafin baƙar kaza insha Allahu ta'ala. Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwanka wannan tasha ta ta Sabon Makabci TV, na subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin sirrika da zarar mun ɗora. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Watabi'ina wa tabi bi ihsan ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Malamai na cikin wannan gida da shene da sharife da yan wani almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka ji tun a farkon bayanin wannan sirri mai albarka, sirri ne ko in ce aiki ne na tasarrafin baƙar kaza. Za mu yi muku bayanin yadda ake tasarrafin baƙar kaza yanzu insha Allahu ta'ala. Amma kafin mu yi muku bayanin wannan sirri mai albarka, muna masu matuƙar miƙa saƙon gaisuwa da godiya a gurinku. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara faranta muku waɗanda suke jarraba sirrika suke samun biyan buƙata. Allah tabaraka wa ta'ala ya dawwamar musu da arzikinsu, ya dawwamar musu da farin cikinsu. Waɗanda suke jarraba kuma ba su samu nasara ba, muna masu yi musu addu'ar Allah tabaraka wa ta'ala ya sa su yi su samu nasara su ma, saboda farin ciki da alkhairi na wannan channel ta mai albarka ya same su. Dalilin da yasa za ku ga kwana biyu mun ɗan yi jinkiri ba mu kawo muku sirri ba, to muna ƙoƙarin neman sirrin da za a yi ne cikin sauƙi a ga an samu biyan buƙata. Shi yasa muka binciko muku wannan sirrin mai albarka. To amma kafin mu yi bayanin wannan sirri mai albarka, ga waɗanda suke mana tambayoyi ta WhatsApp suke ganin ba ma yi musu reply ko ba ma da musu da amsar abin da suka tambaye mu, muna masu matuƙar ƙara ba su haƙuri. Wallahi duk lokacin da muka buɗe datar mu muna samun saƙo sama da na mutum 100 ne. So to kun ga hakan ne yake hana mu samun damar ga ɗawainiya ko in ce muku hidima ta mutane ga kuma saƙonni. Hakan shi ne yake sawa kuke ga ba ma da muku da amsoshin abin da kuke tambayar mu a kan lokaci. Amma shawara ɗaya ce a nan shine, duk lokacin da za ka yi mana tambaya ka turo da screenshot ko da ba ma online, ka faɗi abin da kake da tambaya kai. Idan muka duba muka ga screenshot ɗin ga tambayar kuma da kai, za mu baka amsa nan take insha Allahu ta'ala. Sannan da Allah masu yi mana video call a yi haƙuri a daina kiran mu ta video call sakamakon yanayi da mu'amala da harkoki na mutane. Lokacin da za ka kira mu a video call, mu kuma muna tare da mutane a wannan lokacin, wasu suna ciki wasu suna waje suna layi. So to kaga ba mu da damar da za mu iya ɗaukar wayarka a video call, sai dai mun tabbatar idan ka kira mu za mu ɗauka nan take kuma mu baka amsar abin da ka tambaye mu gwargwadon iko insha Allahu ta'ala. Ga waɗanda sirrika kuma suke guje musu, kamar wanda suke ce mana sun samu sirrin Fatiha na ɗaya ba su samu guda 6 ba, ko mutum ya ce ya samu na 5 ko ya samu na 6 bai samu sauran ba, to akwai link da muka ajiye a description na wannan bidiyon. Ka shiga ciki ka join da link na Telegram group, za ka samu dukkanin irin sirrikan da suka wuce maka ko da sun kai wata 5 ma baya, za ka same su insha Allahu ta'ala. Sannan akwai link na WhatsApp group wanda shi ma in ka shiga za ka samu sirrikan da suka guje maka ko da wata 5 ne nan baya. Insha Allahu ta'ala za ka ci ribar shiga cikin waɗannan group namu masu albarka. So to kamar dai yanda muka yi muku alƙawari tun a farko, za mu yi muku bayanin wannan sirri na tasarrafin baƙar kaza. Abin da ake da buƙata anan shine ka samu baƙar kaza ka wacce babu farin gashi ko daidai da guda ɗaya a jikinta. Idan ka samu wannan baƙar kazar, sai ka samu tukunyarka ta ƙasa ko kuma ka samu ƙwarya, sai ka yanka wannan baƙar kazar. Idan ka yanka ta a ciki, so to akwai hatimi da muka ɗora muku, gashi kuna ganin sa. Za ku rubuta wannan hatimin, sai ku rubuta muradin ku a tsakiya, sai a wanke shi, sai a zuba wannan hatimi a cikin ƙwarya, a zuba wannan jini a cikin ƙwarya. So to idan kana so ka fitar da nau'in kuɗaɗe ne na Najeriya, ma'ana naira, to za ka yi amfani da waɗannan turaruka ne guda biyu kamar haka. Akwai turaren shambutu, akwai turaren shek. So to idan ka samu waɗannan turaruka, sai ka zuba su a cikin wannan rubutu da ka zuba cikin wannan ƙwarya ko tukunya, ka zuba wannan jini na baƙar kaza da ka yanka, sai ka zuba wannan turare na shambutu da shek ɗin. Idan kuɗin Najeriya kake so ka fitar, sai ka ɗauko farin jan ƙyallen ka, sai ka ɗaure saman wannan tukunya ko kuma ƙwarya. So to idan ka ɗaure ita wannan kazar, za ka je gidan tururuwa na wajen gari ne ka ajiye ta a wannan gidan tururuwa. To idan ka tashi, akwai waɗannan wurdai da za mu faɗa maka wanda za ka yi. Amma kafin mu faɗa maka, idan kuma kana so ka fitar da dala ne ko rufi ko saifa ko euro, so to gaskiya turaren wardufas ake samu.
turaren wardifas shi ake fitar da kuɗi na nau'ikan kuɗi waɗanda ba na Najeriya ba, kuɗin da waɗanda ba na Najeriya ba ne irin su dala, saifa, euro, rufi da sauransu, to gaskiya sai dai turaren wardifas. Idan kuma naira kake so ka fitar, to gaskiya waɗannan turaruka guda biyu da muka yi bayani a baya su za ka nema, turaren shambutu da shek. So to idan ka same su a gabaki ɗaya, sai ka, idan dala kake so ka fitar, sai ka zuba wannan turare cikin rubutu, wannan da ka zuba a cikin tukunyar da jinin, sai ka yi wannan gashi nan, sai ka kawo jan ƙyallen sai ka ɗaure, sannan shi ma jan ƙyallen sai ka shafa masa wannan turare na wardifas ko shambutun da ka samu da shek ɗin. Idan naira kake so za ka fitar, to yanda ake yi, na farko za ka yi sallaka raka'a huɗu ake yi, sallama biyu, raka'a biyu, fatiha alam nashara, fatiha inna anzalnahu, fatiha alam nashara, fatiha inna anzalnahu, haka ake yi, sai a yi sallama biyu ake, raka'a huɗu. Za ka yi mufutahul amal, istighfari cikin carbi, hailala cikin carbi, salatin annabi cikin carbi. So to idan ka yi haka, sai ka ɗauko wannan yanda za mu karanta haka za ka karanta. Gashi nan za mu karanta: bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, ya sultanus salidina, Allahu ya sultanus salidina, as-samadu ya sultanus salidina, lam yalidi wa lam yulad ya sultanus salidina, wa lam yakul lahu kufuwan ahad ya sultanus salidina. Sai ka sake cewa qul huwallahu ahad, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, Allahu samad, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, lam yalid wa lam yulad, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sai ka sake karanta wannan kamar haka: qul huwallahu ahad, innama amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun, Allahu samad, innama amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun, lam yalid wa lam yulad, innama amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, innama amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Sai ka sake karanta qul huwallahu ahad azza wa jalla, Allahu azza wa jalla, as-samadu azza wa jalla, lam yalid wa lam yulad azza wa jalla, wa lam yakul lahu azza wa jalla kufuwan azza wa jalla, ahad azza wa jalla. So to idan kai haka ka kammala, sai ka ɗauko wannan wuridin, shi kuma gashi nan za ka yi shi 6,636. Ana fara yin 36 ne, sannan ka yi 600, sannan kuma ka dawo ka yi 6,000. A halalu hayanuka fi hukumin laka mallaku haƙƙun alalahu, a halalu hayanuka fi hukumin laka mallaku haƙƙun alalahu, a halalu hayanuka fi hukumin laka mallaku haƙƙun alalahu. Haka za a yi shi 6,636. So gashi nan kuna ga mun ɗora muku yanda wannan wuridin yake, gashi nan mun ɗora muku shi akan sikirin. So ga waɗanda ba su gama ganewa ba ko ba su gama fahimta ba, akwai namba ta WhatsApp da muke ɗora, za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Mun gode. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.